baiwa da kuke gani mun same ta ne a kofar asibitin Dawanau kwana 3 suna zuwa asibitin Dawanau ita da yan uwanta amma sun kasa samu su ga likita saboda yanayin ciwo da yake damunta na taɓin hankali kuma ba su da halin da za su sai magani tun daga garin Kura yan uwanta suka dauko ta kata asibitin Dawanau to kun san yanda yanayin asibitin ya kasance yanzu sai ya zama kamar na federal ne mutane ba sa iya siyan magani za ku ji irin ihu da kurari da surutun da wannan baiwa Allah take yi aure ne bata yi sa'a ba wajen auren ta hudu an ce sai ta samu depression da tabin hankali sakamakon hali da ta shiga na tashin hankali da damuwa take ta wasu irin surutai a kofar asibitin da wani wakilai na suka taddata tana tana kuma kwanan su 3 a gurin su rasa yanda za su taimake ta al'umma ku taimaka mata da Allah mu samu a saman mata magani za ku ji daga bakinta. Duniya gidan wahala ce, Najeriya wahala ce, na fi so Allah yi ba zai kai ni, na fi so Allah yi ba zai kai ni, na fi so Allah yi ba zai kai ni, na fi so Allah yi ba zai kai ni gunda zan huta, gunda zan huta, gunda zan huta, ina cikin wahala fa, ina cikin wahala fa, ina cikin wahala fa, kalli gashi na yadda idawo, kalli gashi na yadda idawo babu kitso ya tuje, ya sutale, ya kode, ya yi furfura, ya banzan Allah, ya karama Allah, ya daukakar Allah, ya bai daraja, ya bai girma, ya rabbi izzati, ya katana ake hadin bauta ne, hadin bauta ne, hadin bauta ne. Allah ka saba kamin kana ma babu wanda tsirara nake Allah, tsirara nake Allah. Tunda na haife shi Allah, tunda na haife shi Allah ka gan shi, wanzo ne a cikin sa, wanzo ne a cikin sa. Wannan da ka gani ba na kai Allah, na kuma gode maka Allah. Ban maka gurnani ba, ban maka sabo ba, ban kushe ka ba Allah. Godiya ne maka Allah, albarka na sa maka Allah. Darajar Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarka annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Nuhu, annabi Isa, annabi Sulaiman, annabi Yusuf, annabi Muhammad, annabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Darajar na Aisha na Khadija na Hawwa da Maryam. Tun da take wannan sunan bakin ta ya kirkuwa dan Allah dan annabi ku taimake ta. Ku duba ga idanuwanta, ku duba ga bakin ta ga karamin yaro. Ya nake maka Allah. Sai dai tashi in sallah in azumi in sallah. Sai dai tashi suna zaune a gidaje ta. Sai dai tashi in azumi in sallah. Roƙe ka Allah. In ce ka cire mu wahala. Allah ka cire mu wahala. Allah ka cire mu wahala. Ba da san zalunci, ba da san mugunta, ba da san kyashi, ba da san mugun abu. Sai dai ni ayi mun. Sai dai ni ayi mun. Sai dai ni a zaluncan. Sai dai ni a tucan. Sai dai ni a ce mutsiyaciya. Ubangiji kana kallo na. Ubangiji kana kallo na. Kana dogara da kai. Kai ne madogara. Kai ne madogara. In karanta ya wajudu kafa 400 da kafa 4. In karanta ayatul kursi kafa 7. Karanta la ilafi kafa 7. Karanta tabatiya da kafa 7. In karanta astaghfirullah kafa 1000. In karanta salatin annabi kafa 1000. In karanta bismillah kafa 1000. In karanta Allahu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. In kai goshi na kasa in yi sujjada gare ka Allah. In tuba nake gare ka Allah. Ina kasa goshi na Allah. Ina roƙon ka Allah. Ka cire min wahala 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 Allah. Haska min gidan Allah. Haska min gidan Allah. Da izinin ka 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 Allah.